zaka samu dukiya, Allah zai kawo maka hanyar arziki da wannan sirrin. Billahi lazi zaka mallaki gida, zaka mallaki mota, duk wani abun da kake bukata a cikin abu guda uku nan in ka aikata wannan sirrin wallahi sai ka mallake shi. Sai Allah ya kawo maka hanyar shi, albarkacin manzon Allah, albarkacin kuma wannan sirrin. Ai shiyarin saboda isar manzon Allah, al'umman annabi na duk duniya su amfana da wannan sirrin. Sirri ne mai sauki kuma kowa zai yi aikatawa. Za ka yi alwala kai nafila raka'a biyu, in kai nafila raka'a biyu kai miftahul amal. In kai miftahul amal shine istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Za ka daga hannunka haka sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin, la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka zaka yi ko kafa 9 ko kafa 41. Wallahi lazimin ka sauki hannunka ka roki Allah a haka da kai din. Ka roki Allah, in kudi kake so ya baka ka roka, in gida kake so ka roka, in mota kake so ka roka, kowani irin abu a cikin abokun nan ka roka wallahi Allah zai baka. Wannan sirri ne mujarrabin mun ba dukkan masoya manzon Allah. Allah sa kuma kowa ya dace da alheri, Allah kuma ya sa kowa ya sa mai ijaba a cikin wannan aikin. Wanda suke bukatan fatayi da dafa'i da jalabi, taurari su bude. Wannan yana bude taurari, ko akwai jifa a jikinka kake so ya karye, albarkacin manzon Allah kai kokari ka mallaki sabulu, ko kuma ana maka alƙawari ba a cikawa, to wannan duk matsala ne abun da ya danganci dishashewan tauraro. Kai kokari ka mallaki sabulun albarkacin manzon Allah, zaka sha mamaki. Akwai hayaki kuma na ibdali na dafa'i, shi ma akwai man shafa na farin jini. Duk wanda kake bukata za mu tura ma ko ina kake a fadin duniya. Akwai number mu akan profile, ko kuma ka kira wakilin mu 081 4285 2992. Allah ka bar mu da manzon